Idan kana tunanin wannan yakin game da makaman nukiliya kadai ne bayan kallon wannan bidiyo to mun gaza, domin ainihin labarin ya fi Iranian girma sosai. A watan Maris na shekarar 2025, daraktan leƙen asiri na ƙasa Amurka ya ba majalisa shaida ƙarƙashin rantsuwa cewa har yanzu Amurka na ganin Iran bata gina makamin nukiliya ba. Watanni 6 bayan hakan, Amurka ta kaddamar da yaƙi kan Iran tare da hujjar barazanar nukiliya. Akwai wani abu da bai haɗu ba. Awanni 21 na tattaunawar zaman lafiya a Islamabad, kira guda ɗaya, babu yarjejeniya. An sanar da killace teku a ranar da masu sasanci suka dawo gida, kuma har zuwa yau masu shiga tsakani suna aiki kan tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tare da ƙoƙarin shirya zagaye na biyu na tattaunawar kafin ranar 22 ga watan Afrilu. Za mu gaya maka ainihin abin da ke faruwa da gaskiya da hujjoji da tunani mai ma'ana, ba tare da son zuciya daga kowane bangare ba. Domin fahimtar yau, dole ka fahimci tsarin da ake maimaita, domin wannan ba shine karo na farko ba. A shekarar 2025, Iran ta rattaba hannu kan yarjejeniyar nukiliya da manyan kasashen duniya. Iran ta rage tace uranium dinta zuwa kashi 3.67 cikin 100 a madadin sassauta takunkumi. Hukumar IAEA ta tabbatar da abin yarjejeniya sau da yawa. A shekarar 2018, Trump ya janye daga yarjejeniyar, takunkumi suka dawo nan take. Iran bata samu abin da aka yi mata alkawari ba. A shekarar 2025, Iran ta sake dawowa teburin tattaunawa a wa'adin Trump na biyu. An gudanar da zagaye da dama na tattaunawa a Oman. Dukkan bangarorin biyu sun ce an samu ci gaba. Wani mai shiga tsakani daga Oman ya ce ana dab da samun nasara. Yayin da tattaunawar ke ci gaba, Amurka da Isra'ila suka fara yaƙi a ranar 28 ga watan Fabrairun 2026. Wannan shine tsarin da Iran ke mayar da martani a kowane teburin tattaunawa. Mun sa hannu kan yarjejeniya, mun bi dokoki, duk da haka kun kai mana hari sau biyu. Kakakin majalisar Iran ya ce bangaren Amurka ya kasa samun amincewar tawagar Iran. Iran tana son tabbacin cewa ba za a sake farawa ba bayan sun yi sassauci. Wannan ba taurin kai ba ne. Abin da ke faruwa ne idan an karya amana sau biyu cikin shekaru 8 ga adadin gasken da suka haddasa rugujewar tattaunawar, domin lambobi sun fi jawaban taron manema labarai muhimmanci. Tawagar Trump ta tabbatar da dakatar da tace uranium na Iran na tsawon shekaru 20. Iran ta bayar da shawarar shekaru 5, Amurka ta ki. Bambancin shekaru 15 kenan. Amurka kuma tana son Iran ta rushe cibiyoyin tace uranium ɗinta gaba ɗaya, tare da fitar da dukkan uranium ɗin mai matuƙar tsafta daga ƙasar. Iran ta bayar da shawarar rage karfinsa a cikin ƙasarta ƙarƙashin sa ido na IAEA. Amurka ta ce a'a. Wani jami'in Iran ya shaidawa kafafen yada labarai na gwamnati cewa Amurka tana son cimma ta hanyar tattaunawa abinda ta kasa cimmawa ta hanyar yakin kwanaki 40. Ministan harkokin wajen Iran ya ce bangarorin biyu sun kusa cimma matsaya, amma suka fuskanci tsauraran bukatu, sauya sharuɗa da killacewa. Wani majiya daga yankin da ke da hannu kai tsaye a sasancin ya bayyana a sarari dukkan bangarorin suna ciniki ne kamar kasuwa ce. Ga abin da babu wadda yake jaddadawa. Trump da kansa ya wallafa cewa mafi yawan batutuwa an amince da su. Batun da ya fi mahimmanci, wato nukiliya, ba a warware shi ba. Shugaban Amurka ya tabbatar da ci gaba. Mataimakinsa ya fita ya zargi Iran. Waɗannan abubuwa biyu sun faru cikin sa'o'i kaɗan. Wannan ba rugujewar diflomasiya ba ce. Wannan dabara ce ta matsin lamba da gangan, kuma Iran ta fahimci hakan. Yanzu ga gaskiya guda uku da aka tabbatar. Manyan kafafen yada labarai sun kawo kowannensu daban-daban, amma babu wadda ke hada su tare. Na farko, hukumar leƙen asirin Amurka ta tabbatar karkashin rantsuwa cewa Iran bata gina makamin nukiliya ba. Na biyu,
Duk da haka Amurka ta fara yaƙi da Iran tare da hujjar barazanar nukiliya. Na uku, a lokacin yakin kwanaki 12 da Isra'ila ta yi da Iran bara, Amurka ta kai hare-haren sama kan manyan cibiyoyin nukiliya 3 na Iran. Trump ya ce an lalata shirin nukiliyar Iran gaba ɗaya, amma watanni 8 bayan haka ya sake fara sabon yaƙi, yana amfani da barazanar nukiliya a matsayin hujja. Idan an lalata shirin nukiliya gaba ɗaya, me yasa har yanzu shine babban dalilin da ake ci gaba da yaƙi? Idan ka haɗa wannan gaskiya uku, tambaya guda ɗaya tana tasowa wadda babu wani taron manema labarai da ya amsa. Shin wannan rikici ainihi game da nukiliya ne, ko kuwa batun nukiliya kawai hujja ce da tafi saukin karɓuwa domin samun manyan manufofi na siyasa? Ba mu amsa maka ba, muna so ne kai ka tambayi kanka. Ga inda abubuwa suke a yau. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce ƙasar a shirye take ta tattauna irin da matakin tace uranium, amma dole ne ta ci gaba da yin hakan bisa bukatunta. Matsayar Amurka kuwa ita ce babu wani tace uranium a ƙasar Iran har abada. Wayannan matsayi biyu ba su canza ba. Masu shiga tsakani duk sun ce har yanzu yarjejeniya na yiwuwa. Pakistan, Masar, Turkiya duk suna kan teburin tattaunawa. Wata majiya daga yankin ta ce kofa ba a rufe take ba. Amma ga ainihin matsalar da ke sa wannan rikici wahalar karewa. Idan tana son tabbacin tsaro wadda shugaban Amurka na gaba ba zai iya rushewa ba. Amurka ba za ta iya bayar da wannan tabbaci ba, kamar yadda 2018 ya nuna. Amurka tana son hujja ta zahiri cewa Iran ba za ta mayar da shirin zuwa makami ba. Iran kuma ba za ta amince da rushewa gaba ɗaya ba, kamar yadda tattaunawa tun 2015 suka nuna. Har sai ɗaya daga cikin wayannan abubuwa biyu ya canza, za mu ci gaba da ganin tattaunawa tana rushewa, yarjejeniyar tsagaita wuta tana karewa, da kanun labarai iri ɗaya suna maimaituwa. Yarjejeniyar tsagaita wuta za ta kare ranar 22 ga watan Afrilu. Ana sa ran zagaye na biyu na tattaunawa a Islamabad a wannan makon. Ku kalli abin da yake faruwa, ba abin da 'yan siyasa suke cewa zai faru ba. Ga nan ba mu gaya maka abin da za ka yi tunani ba, muna gaya baka abin da suka ɓoye ne. Mu barka ka yanke hukunci da kanka, ka tura wannan idan ya baka haske, ka kuma biyo mu domin samun sabuwar sanarwa nan take. Iran ta samu dala biliyan 5 a watan da ya gabata yayin da rikicin ke gudana, duk da cewa an rufe mashigin ruwa, kuma wannan ne dalilin da ya sa Faransa ta ki shiga takunkumin ruwan Amurka da ta kafa. Saboda Faransa ta ga abin da Amurka ba ta son ta yarda da shi. Yau za mu nuna maka ainihin dalilin da ya sa kasashen yamma ke rarrabuwa kan batun mashigin Hormuz, kuma ba abin da kake tunani ba ne. Ka tsaya tare da ni domin amsar za ta canza yadda kake kallon wannan rikici gaba ɗaya. Faransa ba ta faɗi wannan a goye ba. Shugaba Macron ya tsaya a dandali ya faɗa a sarari cewa Faransa ba za ta taɓa shiga wannan aikin buɗe ko 'yantar da mashigin Hormuz a wannan lokaci ba. Mu ba ɓangare ba ne na wannan rikici. Ka yi tunani wa ke faɗin haka. Wannan Faransa ce ƙasar da ta tsaya tare da Amurka tun lokacin samun 'yancinta. Haka kuma memba ce ta ƙungiyar NATO, memba ta dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ɗaya daga cikin ƙasashen Turai masu ƙarfin soja. Duk da haka, Faransa ta tura jiragen yakinta mai suna Charles de Gaulle zuwa gabas ta tsakiya. Jiragen ruwa guda 12 suka bi baya. Amma ga muhimmin bayani, Faransa ta ce aikinta kariya ne kawai, kare jiragen ruwa, kare 'yan ƙasa, amma ba yakin Amurka za ta shiga ba. Kunkumin Amurka da rashin hankali ya ce wannan sabon mataki ne cikin wannan gangarowa zuwa matsala. Ga hoton da Faransa ke gani.
Ga hoton da Faransa ke gani. Amurka ta fara yaƙi, yanzu ita kaɗai ke killace tashoshin domin dawo da harkokin sufuri bayan an daina harbi. To me yasa Faransa ta ki shiga yanzu? Wannan ita ce tambaya ta gaske. Amsar kuwa ita ce abin da Amurka ba ta son kaji. Abin da Faransa ta fahimta shine Amurka ce ta fara wannan yaƙin ranar 28 ga watan Fabrairu. Bama-baman Amurka ne suka fara sauka. Amurka ta kashe jagoran Iran. A martani Iran ta rufe mashigin ruwa. Saboda haka hangen Faransa tura jiragen yaƙi cikin yankin da ake gwabzawa yanzu ba zaman lafiya ba ne, shiga yaƙi ne da Faransa ba ta amince da shi ba. Wani masani a Faransa ya ce a fili takunkumin Amurka ci gaba da yaƙi ne, ba Iran ce ta faɗa ba Rasha ba. Wani masani ne daga ƙasar yamma. Sai Jamus ta tabbatar da hakan. Ministan tsaro Boris Patriot ya ce wannan ba yaƙinmu ba ne, ba mu fara shi ba. Me Trump yake tsammani? Me wasu ƙananan jiragen ruwa za su iya yi a mashigin Hormuz da rundunar ruwan Amurka ta kasa yi? Har ma kakakin shugaban Jamus ya kara da cewa wannan rikici ba shi da alaka da NATO. Spain ba ta yi shiru ba. Ministan tsaronta ya kira takunkumin Amurka da rashin hankali. Ya ce wannan sabon mataki ne cikin wannan gangarowa zuwa matsala. Ga hoton da Faransa ke gani. Amurka ta fara yaƙi, yanzu ita kadai ke killace tashoshin jiragen ruwa na wata ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ki amincewa da amfani da ƙarfi, kuma manyan ƙawayen Turai sun ja da baya. Faransa bata ce Iran ta yi daidai ba, tana cewa hanyar da ake bi ne ba daidai ba, kuma ba za ta shiga ba. Yanzu ga abin da ya canza labarin gaba daya. Yayin da Amurka ke killace Iran tana zaben abokan hulɗarta da dabara. China na wucewa, Rasha na wucewa, India na wucewa, Pakistan ma tana wucewa. Malaysia da Thailand su ma suna wucewa. Ka fahimci wannan, ba a rufe mashigin ga duniya gaba ɗaya ba, a rufe shi ne ga Amurka da ƙawayenta musamman. Saboda haka a watan Maris kadai Iran ta fitar da ganga miliyan 1.8 na mai a kowace rana. Ta samu kusan dala biliyan 5 cikin wata guda yayin rikicin. Wannan ce gaskiyar da Faransa ta gani. In ba a matsa mata a bango ba, tana tattaunawa da ƙasa bayan ƙasa, yarjejeniya bayan yarjejeniya. Lokacin da Amurka ta ce ku shiga takunkuminmu, Faransa ta yi lissafi. Idan muka shiga za mu mai da China, Rasha, India da sauran ƙasashen da Iran ke kasuwanci da su makiya saboda yakin da ba mu fara ba. Wannan ba rauni ba ne, dabara ce. Ga inda ake yanzu. Amurka na da sojoji sama da 10,000 da jiragen ruwa fiye da guda 12 yana aiwatar da takunkumi. Iran na rasa dala miliyan 400 a kowace rana. Farashin mai ya haura dala 100 kowace ganga. Lokaci guda Faransa da Birtaniya suna gina wata sabuwar hanya a ɓoye. Tsarin bayan yaƙi, haɗin gwiwar da ba ta buƙatar jagorancin Amurka. Dabaru biyu, lokuta biyu, hanyoyi biyu daban-daban na yadda ƙasashen yamma za su tafiyar da duniya. Kuma a tsakiyar wannan duka akwai kowa da ke kallon wannan bidiyon. Farashin mai naka, kudin abincinka. Hukumar makamashi ta duniya, bankin duniya da IMF duk sun yi gargaɗi cewa ko da an buɗe mashigin gobe, farashin mai zai ci gaba da tsada na dogon lokaci. Don haka tambaya ta gaskiya ba ita ce ko Amurka za ta ci nasara ba. Tambayar ita ce bayan komai ya kare, shin haɗin kan ƙasashen yamma zai sake zama iri ɗaya? Faransa ta riga ta ba da amsa da kalma ɗaya, ba zai taɓa zama iri ɗaya ba. Wannan shine labarin da ke bayan labari. Ka tura wannan ga wasu idan ya buɗe maka ido, domin mutanen da ke kusa da kai su ma sun cancanci sanin abin da ke tarwatsewa yanzu. Kai like, ka biyo mu domin samun sabuwar sanarwa.